ce mu ina ne da fatan komai lafiya. Hajiya Fatima yar Umar ko kawai ka kira ta da gwamnati dan ta fi su capacity, siyasa sai da majority, hada da ability, dole maki quality, dan tun mulkin Bukar abba ku ya sani fa a gwamnati. Allah ya ji kan Bukar aka zo mulki na Mamman Ali ku ne fa a gwamnati. Allah ya yi masa rahama har aka zo mulki na babanki nan ma ku ne gwamnati. Wato Alhaji Ibrahim ga idan mun yaba ya gama lau lafiya. Sannan aka zo mulki na mai mala wato wannan gwamnati. Kuna alheri ne mai manna komai lafiya. Gwamnatin mai mala ta gaskata ki a wannan jam'iyya. Addu'a min yi masa idan ya gama ya wuce bisa. Sarkin waka na tika Dunga ba wani tambaya, har wata na yin zantukanta cikin hasada ni na jiya. Shi yasa na bada tarihin ta ko da za a yi bibiya. To ki bar mata hasada ko na kunce buhu mai kafiya. Ki sani da na kunce buhu na ɗebi gwangwani ɗaya gare ki haukaya. Zaki ce ya fi miki amma bakin ki ya ja miki. To nasarar mai riga ai ba a banza bane in kula. Komai kaga mai riga ta yi data ɗanɗana wahala. Da gani ba tambaya mai riga ai ta jure gwagwarmaya. Ta rike Allah da manzansa ne ka gabata tutiya. Siyasar ta rike shi da kyau ba ta yi masa kwanye ba. Sannan tun fil azal adawa ba layin ta ba. Tana bin gwamnati ba adawa babu rawar kafa. Komai kaga mai riga ta yi ta kai ta yi ko asuba. Sanadinta idan za a bincika kaji domin dafa. To don haka gwamnatin gaba ma na yi miki addu'a. Ki shige ta cikin sa'a tunda kina rike jama'a. Yanzu a wannan gwamnatin lamarin mata sai hamdala. Sun faɗa ba matsala su da ke sai hamdala. Mama Ladi Jibril ma tana miki fatan nasara. Women leader mu ce san babu kace na ce. Mama Ladi da Hajiya Mairiga kuna bin ka'ida. Tafiyar ta yi fa'ida tuntunin ai mun gwada. Uwar Marayu Gwamnati ga gare ki da baituka. Dunga ɗan ƙanƙani amma waka kowa ya sani. Ran zane ran gini rabu raba mu da yin da na sani. Mairiga Gwamnati kin mana, kin mana, kin mana, kin mana, kin mana, kin daɗa yi mana, kin kuma yi mana, kin mana. Manyan mu har da kankana wannan kowa ya shina. Idan dare da lafiya wata ran sai an miki jiniya. Gaishe ki Fati yar Umar sabon gwamna kin isar. Inda fa batu ake na siyasa dole a bar miki. Inda fa batu ake na yawan al'umma a bar miki. Inda fa batu ake na taimako wannan an bar miki. Sannan in batu ake na ciyarwa an sallama miki. Bayan haka har rikon marayu du an bar miki. Marayu da mai uwa gwamnati kowa kin rike. Kuna alheri ne haka yawa. Ai kiɗanki daban yake ita ma waƙarki daban take. Ni na miki waƙar da har na ce lamarinki daban yake. Da kin ji ana masoyiyar ma'aiki walla da ke ake. Kin gagara gwamnati wasu su aikinsu da ka suke. His Excellency mai malabu ni mai gidanmu nake kira. Dubu jiran guda ɗawi su mai kyawawan sutura. Cire mun guji ba mai mala da Allah shi ya yi dogara. Ga idibar da ya dubuti
idubar da dubuti waziri ya rage fobati dubuti gwamna rabana ya kare rika maka mai yawa zanga da ubangidan hajiya SSG na jiha baban malam wali sakon mun karbe shi cikin raha sai sifika mun yaba ciro mabuba mashi ya girgije me bada ruwa ko ta ko ina mu kan mun daraje ga shugaban mu na jam'iyya Muhammad ka zama maliya Muhammad dan gada ka bilget shi ma yayi mana Shibdital gaishe ka na gwamna baka da shaka Bashir dan didin na yaba maka bawan Allah Dr. Garba Iliya barayan tika wujinjina Dr. Garba Iliya ayazitan na wanjan baraka Bana ya du kwamandan gwamna jigo Allah raini min mamina ni fulful da ai sai da ga matashin da tijo sannan domestic PA gwamna malama sannan shatima batura gwaneru gwanin mu ba shatima ne batura gwaneru muna gaishe ka ESA magoje Dr. Goje kana mana namu Dr. Goje mun jinjina hakika sannu da aiki honorable sarki yau sarki ya shi ma yayi mana sarki goma zamani goma muna yaba mai mana me gida na garba ganjar mu shi ma tabbas mun yaba matashi ne garkuwan matasa shi ma yayi mana sai mama Khadija mun gaishe ki Khadija Bukar Abba mama Khadija gwanar mu sannan ga alkama mama ta ce alkama Hajiya Halima kyare alkaman gudi dole mu jinjina ai anti da makawa ta momi ce wannan ba mai musu anti da Maris mun yaba ke da Mairiga sai dai ido anti Hawariya ta potis mun mata jinjina sai Fati kawar da Maris Fati ke ma mun yaba Fati faga ke ma a zahiri ai dole mu jinjina ga da sakare kare nan ta bin nauma ma da so ga Zainab Kayeri ita musamman ce mun san haka sai Esther Daniel ta potis ke ma mun yaba ga Hajja Leliya ke ma mun yaba sannan Hajiya Haliman kaka ke ma mun yaba ga Hajja Baturiya women leader ce mun yaba ga biyan Hajiya Iladu Gulani mun yaba ga Rukayya Rolex Rukayya ke ma mun yaba sai Fatima kadai a zahiri yau Fatima mun yaba Habiba mun yaba Habiba Hamza mun miki jinjina to ina kake shishu wajibai tukan na san za su yi maka shishu wajibatu nake baban gwamna na yaba Yusuf mai na gaida dan kirki mai daraja Ibrahim Baba Sale na yaba masa baya fariya Mairiga gwamnati Ismail dan malam na yadi muna gaishe ka Abubakar ke Zaid muna fatan alkhairi Santura kin diski ganuwa ai dole mu jinjina ga Hassan Fefan mu yau Hassan Fefe ma mun yaba sai Fillahi mun yaba ga Isa Fula tare zahiri ai kai ma mun yaba Mairiga gwamnati mun yaba sai ƴaƴan Hajiya za na gaida ku Allah karo daukaka Rukayya mulki ne addu'a Allah saki wuce haka Asma'u Hajiya na fatan nasara ga Salman Hajiya ke ma na miki addu'a Majida Umar ina yaba da keke ma na
jinjina ga ammi mamar Sadiq mamar oga mun yaba sannan dadi arafina wanda kuma shi ma na yaba